duk kufa a wajen yabon yaro idan aka ga basira ta bayyana gare shi maimakon a kyale shi a ta zabura da shi a wajen karatu a aji a makaranta za a ta wato gida da wannan baiwa tashi har karshe sai kowa tsiri mai saboda ana nan zai fara koyar tambaya don kada a ga bai sani ba daga nan har wanda bai sani ba ya sani shi kuma da aka gani ya sani ya zanna bai sani ba shi yasa yana da kyau makarantunan islamiyya su bassa yan aji biyu rike yan aji ɗaya su bassa yan aji uku rike yan aji biyu su bassa yan aji hudu rike yan aji uku su bar ɗalibai ɗalibai malamai su ci gaba da karantawa in kuma ɗalibai sun muku yawa ku rage su gurgurun abin da kuka imawa don ba dole an ka saku ba ku cika makaranta ɗalibai sama ga adadin malaman da ka iya rike su daga nan sai jawo ɗalibai su rike ɗalibai daga nan shi wannan da an ka jawo an kashe mai ilimi ne gaba ɗaya don ana jawo shi da zaran yan ajin da aka ba shi rike suka fara ce mai malam to daga nan har zuwa malam har su tsiri mai har su cin mai har su wuce shi don su suna tambaya shi bai tambaya su suna dabo sani ba shi bai dabe sani ba kaga abu ne da kasan dole kaga wasu lokuta ranar da lokacin zai shiga aji ya karantar da su lokacin shi ma ya sani abin da zai karantar da su lokacin yaka tambaya a faɗa mai shin ya nan yake kuma akwai wanda aka ce malamai daga haka suka yi tazarci daga haka sun kai tazarci daga islamiyya an ce yana aji biyu an ga basira ta yake aji ɗaya sai ya tazarce karshe haye karhin malamai islamiyya ya nuna ba su isa ba don shi ma da shi da su haka fa ake kuma alhali bai da ilimin bai shi ba ba a bari yayin shi ba an ka sa shi gaba wannan abu sananne ne a wajen magabata Umar bin Khattab na cewa ku nemi ilimi kafin a sa ku gaba sai kunya ta hana ku yasa in kana da yaro a makaranta yana da basira ko mai dauko aliga kai da asa shi cewa Allah a bashi nan cikin sauran wanda aka ganin ba su da basira a bashi nan cigaba da karatu saboda da an hito da shi da wata sifa aka gida data kowa na ya tsiri mai to akwai irin wannan kunya tambaya nan ba kwarjini bane aka kada mutane su ga sabanin abin da suke tsammani game da shi haka Umar bin Khattab ya wada wata magana mai kama da wannan cewa idan ilimi ya koma ga masu kananan shekaru sai manya su kiyame saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya wada cewa a karshe kwanakin duniya za a nemi ilimi a wajen masu kananan shekaru duk da lafazin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambata a nan shine talabul ilm inda al-asagir neman ilimi a wajen watan kanana ibn abdul bar yace an bida aka nufi saboda ya diba ya ga majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai manya akwai kanana a cikin sahabbai malamai akwai manya akwai kanana sai ga mai aibi neman ilimi a wajen masu kananan shekaru sai fassara kanana da yan bid'a amma ba dole haka abin yake ba saboda nan kananan mansunan ke nufi da ma'anar kananan shekaru lalle daga cikin alamun tashin kiyama akwai neman ilimi a wajen masu kananan shekaru to idan ilimi ya koma a wajen masu kananan shekaru sai masu manyan shekaru sai su kiyaye saboda matsalar da ka faruwa duk bayan wani mikidari na shekaru lokacin da kanana za su zama manya su kuma manya za su shuɗe wannan lokacin na wato miƙa ragamar jagoranci lokaci ne mai surƙuƙin gaske saboda wanda aka gani ƙarami ya zan babba babba zai ban matsayi nai saboda sai aiki kikaka to idan ilimi ya koma ga masu ƙananan shekaru abu biyu zai haɗu girman ilimi da renin ƙananan shekaru sai ya haɗe masu
girman ilimi saboda ilimi da renin kananan shekaru saboda masu mai shekaru suna rena masu kananan shekaru nayi wancan nayi jika da wancan nayi kaza da wancan su kuma masu mai shekaru Abu Buzi hadu gare su girman shekaru da kuma koma ilimi zuwa ga masu kananan shekaru saboda tsoron Allah dai kasa su nemi wannan ilimin a wajen masu kananan shekaru saboda abu guda dai aka ba masu kananan shekaru a biyu su kudi ba tare da mutun ya dauri ba shine sai ayo muna gani a unguwanni daban-daban a garuruwa daban-daban a kauyuka daban-daban muna ganin kiki ka tsakanin samari matasa da suka taso suna neman ilimi da kuma su mai shekaru waɗanda aka sani bisa ga hanyar ilimi da jimawa a waɗannan yankuna waɗannan sun taso sun nemi ilimin suna cikin nema ne suna cikin kiza-kiza suna cikin ƙarhi su kuma waɗancan an jima da sanin su bisa ga hanyar sai dai saboda faɗaɗuwar ababe yanzu da sauƙin neman ilimi a yanzu sai kasance a cikin lokaci ɗan kaɗan samari da matasa masu nema ne ka cimma abin da suka buƙata su kuma waɗancan sun jima suna iyaka ƙoƙarinsu amma dai saboda wahala abun a inda aka fito sai kasance ba su cimma abun da waɗannan suka samu ba to irin wannan zama yana da matsala ƙwarai da gaske yanzu masallatai daban-daban a ƙauyuka za ka isko irin wannan takaddama ga saurayi ko matashi ya san sunna ya yana bada ita yana karantar da ita ga wasu da aka sani da jima bisa ga hanyar amma sun san ba su samu abun da ya samu ba saboda bambancin lokacin nema amma ba su isa kan mai ya ja su a cikin sunna din saboda abin da zai faru duk lokacin da ya faɗi wani lamari lalle su ma sun san shi faɗi dai abba su yi ba saboda suna kallon maslaha a lallaba da mutane yanzu kudi ba waɗannan maganganu sai mutum ya shekara 30 a cikin mutane da suna karantar da su ya ƙi gaya musu sunnoni ga su sun tabbata sai can wani ya zo ya tashi a wani masallaci ya yi nasiha ya ce ga wata sunna ya ga an batta sai can sai ka ji wancan ya ce mashi da duk waɗanga ababen da yake tuntuni mun san su amma da yake ka san ana lura da maslaha shin ka hudu kwanan watan da kaka jira don ka faɗa musu wannan sunnat don ga a ce an yi riga shi zuwa gare ta aka zo da sunan maslahohi ana ta munahici tunda abuna munahici da sunan maslaha idan an ka faɗi lamari na sunna aka kira mutane zuwa gare kai baka gaya musu ba da kila baka san shi ba lokacin da ya bayyana don ga a ce baka sani ba kuma sai ka dawo da cewa maslaha ta hana ka faɗi ne daga nan sai ka soki shi wanda ya faɗi da cewa bai lura da maslaha abadi daga nan sai ka ji rigima ta kaure wurare daban-daban to waɗannan ba a ce wannan kwarjinin tambaya wannan kunyar tambaya ce saboda manufa ta tsare gida da kare girma wanda amma in muka fahimta za mu ga abun farin ciki ne a kodayaushe ga masu manyan shekaru lokacin sun haga masu ƙananan shekaru sun taso bisa ga abun ƙwarai ba mai son ba mai ƙin ɗanai ya fi shi a cikin abun ƙwarai ya bar shi shi ya zo da he da abun da ya zo da shi ba mai ƙin hakan to shikenan sai abubuwa su lalace su waɗannan suna son su yi shugabanci da iliminsu kawai ba da shekaru ba su kuma waɗannan suna son su yi shugabanci da shekarunsu kawai ba da ilimi ba kun ga in ba da kyakkyawar fahimta ba lamarin bai yi ba zaman bai yi saboda na farko dai shi wannan mai ilimi da ƙananan shekaru daga cikin aiki da ilimi ne wajibi ne ya fahimci riga a cikin bautar Allah wajibi ne ya fahimci muhimmancin riga a cikin bautar Allah duk wasu sahabbai sahabbai ne amma an hagwa wani sahabin da wani saboda riga kamar a gwama sahabi da wani ba sahabi ba kadibi mutum ya tashi yana yaro cikin musulunci har ya hurhura ciki ya yi shekara da shekaru yana bautar Allah kafin ka fara wannan yana da daraja ta musamman wajen Allah shi ne sa manzo sallam ya ambaci darajar hurhura a cikin addini ya faɗi
waɗanda za su sha innuwa Allah gobe kiyama, da mutumin da ya tashi tun yana dan karami cikin da'a ga Allah, cikin bautar Allah, ya zama saurayi ciki, ya zama matashi ciki, ya zama tsoho ciki, waɗannan hurhurarsu haske ce gobe kiyama. Lokacin da mutum ka neman haske ka wakan allura, yana samun sallah ya hana cire ta, don cire ta ba ta hituwa can. Duk wanda ya kuskure cire hurhura ta ba ta hituwa can, in ko ba ta hito can ba, ba ka da haskenta. Ya yi hani daga cire hurhura, kuma in kuka dima masu cire hurhura ɗin nan, waɗanda ba su gaji da aurace-aurace ba ne, kada ya je neman aure a ce ai tsoho ne, girma ne ka tsoho cikin musulunci, daraja ce mai girman gaske. Kun gani? To, ko da ka riga da ilimi, wajibi ne ka fahimci kimar riga a cikin bautar Allah. To, shi ne musulunci cewa ba namu ba ne duk wanda bai girmama manyanmu ba, ka gani? Nan kaga ba a ce wane ne ba, ko wane ne, saboda riga a cikin bautar Allah. Wani sai da shekara 40 yana bautar Allah an kahe ka, wani sai da shekara 50 yana bautar Allah an kahe ka, wani sai da shekara, ga sunan daban-daban. Su kuma su mai shekaru sai su fahimci kima shi ilimin kai, da cewa in Allah aza shiga wuri, to kima ba ta wanda aka ba shi ba ne, kima ce ta shi ilimin kai. Amma tunda ilimin bai tsayuwa shi kaɗai, dole sai an samu inda za a aza shi, to kuma sai a mutunta, a girmama kuma inda Allah aza shi. Ku diba annabi Musa, ce ma annabi Khadir yayi, qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allimta rushda, ko ka da in bika nan ba ka shiga ba in bika bane, in ma aikace aikace za a yi, ma duk ina ma in ma barantaka duk in samu wannan abun da Allah ce kana da shi ni ban da shi. Kun gani ko? Sannan Umar ibn Khattab zuwa yake da Abdullahi dan Abbas a nan majalisi ne, majalisin sarkin musulmi, khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan majalisi ne ka zuwa da shi. Abdullahi dan Abbas ya rasu shekara ta 68 bayan hijira, lokacin karami ne, kadiba karami ne, yana cikin suna cewa ya kana shigo mana da shi, nan muna da iri ne gida, haka bisa ga ɗabi'a kenan. Su dai masu mai shekaru ba su ga yaro kusa da su, kuma ba abun kwarai bane jin hakan, saboda in ba ku bari ya matso ba, ya matso da tawa ba, sai ya matso tsahi, in bai mace da tawa ba sai ya mace tsahi, ko ba ka bane? Shi dai tsoho ko tasha akwai shi, amma su da tawa ba ko ina aka samu su ba, kaga shedan da ya kaga shi tsoho ne, amma ba da tiju bane shedan ba, ka san ya tsoho mai annabi Adam ko? Shedan tsoho ne amma ba da tiju bane, wanda ba mu sani ba in shekaru sun yi tasiri ciki ne, ko an kyale shi kamar yadda aka ba annabi Isa a can sama, shekaru ba su tasiri ciki ne, an daga shi dan shekara 35 kuma ya dawo haka nan bayan shekara 2000 da wani abu, an tsame da lokaci. Amma dai kaga in dai ana magana dadewa, shedan da ya tsohe kowa yanzu, har baban mu annabi Adam shedan ya tsohe ne, amma dai shedan ba da tiji bane. Saboda in masu mai shekaru ba su bari yara suka matso su ba, to in su dattawa ne sai yara su mace tsahi. To shine suka ce ma Umar al-Khattab, ya zaka zo mana da shi wanga dan yaro, muna da iri ne gida. Sai Umar ya aza jarabawa don ya gwada musu me yasa ya matso da shi. Sai Umar ya ja suratul Nasr, ya ce mi kun ka fahimta daga wannan sura? Kowa ya ce, wanga ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce, ba wanda ya gane shi. Sai tambaya Abdullahi dan Abbas, ya ce mi ka fahimta daga wannan sura? Sai ce wannan sura gaya ma manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, Allah kai cewa ajali ne yana gab da zuwa. Sai ce to wallahi ko ni ban fahimci wani abu game da ita ba, sama ga abin da ka fahimta ba. Sai sun ha gano ba su da iri ne gida, amma suna da mai shekaru ne gida. Wan gani ko? To, saboda abin da ya kamata a irin wannan lokaci na ilimi ga masu ƙananan shekaru, wato wannan ka'ida kudi ba bai cikinmu,
duk wanda bai mutunta mai mu ba sannan kuma bai tausaya ba kananan mu ba kun gani ko wannan shine abin da ya kamata saboda samari matasa a masallatai suna jagorancin salloli suna bada salloli har ga warin uwayensu da kakanninsu ya kamata ko da an sa su gaba su fahimci muhimmancin riga a cikin addini haka masu karantar da mutane su fahimci muhimmancin riga a cikin addini su kuma masu mai shekaru su fahimci waɗannan fa yaran da ka tasowa duk daga alkhairin su ne saboda kai in ka zama girki ba alkhairin ubanka ne kawai ba har da alkhairin uwayen wasu a ciki domin inda baban ka daya mutumin girki cikin mutane saura ba mutane kirki bane baka zama mutumin kirki ai mun fice wannan ko wannan kenan to kalkalami na goma hani daga nauyin baki a wajen tambayar addini kalkalami na 11 tawali in sayyidina umar umar al-khattab gaya shine amirul mu'minin amma ya bude kofa ga kowa bai yadda ya bayyana sama akan wani ba shine sa shi girma idan Allah ya bada shi idan wanda Allah ka bayawa ne korare hika kama yi ko kwance kaga kan aka kama take ka ana wucewa shi girman bai faduwa amma Allah bai baka shi ba ko hira kai sama kasa za a ganin ka ku gani ko shi yasa Allah ke cewa ayabtaghuna indahumul izza fa innal izzata lillahi jami'a shin ko suna neman girma ne da buwaya a wajen kafirai girma ko a wajen wannan Allah girma fa ga Allah yake kaka saboda in ka bi Allah zai girma maka idan ma wannan girma ma wata to kuma ba abin zai dawo da kai kasa an shigo wani lokaci yanzu akwai daga cikin malamai da ka ganin cewa lalle wajibi ne su tashi su nemi girma ta hanyar yin mayan shaddodi da shiga mayan motoci don ga irin wanga zamanin in mutum bai tashi nemi girma ba ko karatu yake ma ba a ganewa in kun ka hada da wannan bakin abu ne kun ka hado da shi na mayan motoci da mayan shaddodi girman ku ne ba na Allah bane shi dai bakin abu da girman ku wannan addinin da kuka karantawa kuna aiki da shi kuna kiran mutane zuwa gare shi a bakin kima ku kuma da irin wannan ko faci an ha gani gari ga ku girman ku bai faduwa kima ba za ku kara ba ai da bai an ka fara yadda malami ya sa shadda can da gani ne akai wani makwadaici dan duniya ko ba haka ba saboda faci gari ga malami yana karasa a ganshi malamin Allah ai da bai sai wanda bai fa da an gano zuhudin fa ba shine wato sa kaya makalmakal ba da barin abinci mai dadi ba sannan an ka fara yadda da malamai suna wanka in ba haka malamin Allah wanda ka sati bai wanka ba riga ta sai makalmakal rawani ne yayi dawon dawon ce Allah sarki wallahi akwai wani wali Allah ko wancan wanda kaga ba haka bane in ka dibi rayuwar manzo sa wasan sai ka gano ashe gudun duniya ba shine abin da wasu ka dauka ba dama kuma ana nan wannan abu ya ta gushewa amma duk da haka nan ku diba akwai ababin da ba su haduwa tsakanin kiman masu kanzu da mutane addini da kuma su waɗannan ababi ba a haduwa wuri guda saka duk lokacin da wato masu karanta da mutane addini suna ganin cewa suna da wani girma sama ga abinda Allah ya aza su akai ne to sun fadi to shike yanzu akwai lokacin da wani gidan talabijin yanzu yana so ya dauki karatu na sai yake ce min to in za a je wadan in za a dauka karatun na farko dai ga irin shigar da za a yi an kai lissafin wasu ababi can da mun kudi ba da kyau gari shi yasa irin wadannan ababen da aka dauka masu kantawa da su musiba ne to wani tunane kai ya saya dinga fajiya gara kuma a kara gari da shi yau akwai annabin da riga guda a gare kaga daga nan wani abu ya shigo daga nan tunane kai azumi ya kama lalle dole ya dinki azumi dinki tafsiri shi yanzu wani ɗinkin na ƙimata ilimi ne ko na a gaishe ne
ka gani shikenan sai abu ya zama jidali kullun tunani ya kai an gaishe da wadannan kayan to tafsiri na gaba waya za a yi sai ga an ce ai akwai malamin da zaran tafsiri ya kama bai ta umaimaita kaya har tafsiri ya kare to jama'a in kuma lissahi ya koma haka nan to amma dan Allah fa'ida ne hodi ga ayatin ta jiya ba wanda ya riki amma kowa rike shadda tai da kube tai dukun kudi wadannan musibu ne a cikin lamarin ilimi girman ilimi Allah ne ka bada shi idan ya bada shi shine in an kado da duniya ma sai girman ya rage saka duk wanda Allah ba girman ilimi su gano ba wani abu kuma da yake abinda aka ba su domin an ba su gado annabawa ne to saka in suka ce da wasu ababe can daban kuma sai a samu matsala irin wannan shi kasa sai malamin sai ya zubar da kima ilimin don abin duniya dunya nemo shadda sai ya zubar da kima ilimin dunya samu babban mota sai ya zubar da kima ilimin haka take nan amana dukaci to mu kula da wannan القرآن رباني وعلّف ورشاني أنا القرآن رباني.